ka san abin sai da gwada sa'a. Dan da gari yayi zafin nan ana karban kebura, bari in gwada kiran yaron nan, naga yayi kama da suku. Hello, abokina ne? Lafiya kala. Ya aiki ya al'amura? Alhamdulillah. Ka yi haƙuri abokina, wallahi ina ta so in kira ka in ma gaisuwa na rasuwar mahaifinka. Ya ƙarin haƙurinmu. Alhamdulillah. To Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Amin, na gode. Wallahi ina ta so in kira ka, na ce zan kira ka amma abubuwa sun sha kai, ka san ni ma ina inugu mun tafi neman na halak. Wallahi mun je neman na rufa ma kai asiri. Oke, Allah ya taimaka, Allah ya ba sa. Amin amin. Wai na ce to an ba ka'idan addinin musulunci amma dai an raba muku gado tunda na ga kusan shekara 2 kenan da rasuwar shi marigayin. Ka san raba mana gado, ni ma duk albarkacin shi nake ci. Haba. Allah albarkacin gadon nake ci yanzu haka. To da Allah abokina wani hanzari ba gudu ba. Da Allah taimaka min za ka yi, wallahi ina nan a Enugu duk abubuwa sun cakare sun tsaya. Sai kallon kallo muke da jama'a. Da Allah ka taimaka ka ranta min naira miliyan 5 a cikin wannan gadon in dan samu in juya su da Allah, duk yace ake ciki ma ya a rubuce na dawo ma da abinka irin nan da shekara 2 ko 3 haka. To ba matsala, ka bari in san ya wuce ka gama shan maganinka, daga baya sai mu magana. Hello? Hello? Na gama shan magunguna na.